Abin da mutane ba sa ganewa ita mace canta ba a kalar fata yake ba, sannan kuma kudin da za a kashe a siyo wayannan kayan kwalliyar ban dai san farashin kayan kudin kwalliyar ba, amma na tabbatar za su yi tsada. To kudin da za a siyo wayannan kayan kwalliyar ta mace, za ta siyo nama ta ci, ta siyo madara, kindirmo ta sha, ta samu zuma farar saka ko ma menene dai ta sha. To can da fatar ta za ta yi, can da fatar ta za ta yi, sai ya nannanka na waccan mai yin kayan bleaching din, saboda akwai bakin da yake yin kyau, saboda shi haka yana bukatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu kuma wannan hodar ta kara farin ya kai ga har wayannan fararen ma, masu fararen. Akwai wani dan jarida a Masar sunansa Hussein Kojale, shi ya shirya tsaf zai je ya ragargaza akan yadda ake nuna wariyar launin fata, farar fata da bakar fata. Yace ya fito zai je gidan rediyo da safe, sai ya ga matan da ya sani bakake duk sun dawo farare saboda wannan shafe-shafen. Sai yace to ai kuma ba mu shiri ma, tunda komai ya zo daya, duk sun zama daya, bakaken sun koma farare. Akwai kuma allurai da ake kusan na su gyara jiki, a cike abubuwa a gyara da sunan gyara. Sai dai kuma na lura kamar shafe-shafen nan iya fuska ne, da a ce ɗaya daga cikin wani abin da gaba ɗayan jikinta take yi, sai a ga ba gaba ɗayan su ma suke yi ba, amma akwai masu yi overall. Misali wannan takalmin wanda na tsoge wanda za a yi ta kokawa da shi din, sai a yi shekara goma. Misali in mace za ta yi shekara goma tana hawa kan wannan, wata ran ta samu hannu ta ta saka shi a sarabarta, za ta ji ya koma kamar dutse duk da laushinsa, saboda kokawa da wannan takalmin da ake. Sannan haka ta bangaren halayyar dan adamsa yana jawowa mace saurin fushi, depression, saboda wannan gaganiyar da ake yi da wannan takalmi. Saurin tana sa ta saurin tsikewa, saboda shi wannan abun kuma da ake yi na jima wannan wankin fata din nan. Sannan banda haka kuma masana harkar kiwon lafiya musamman likitoci suna jan hankali cewa fatar da ake yi mata wannan hatta kola da mai nema, to idan tsautsayi ya zo za a yi aiki na sha'anin misali operation, an fi samun matsala, saboda fatar an goge ta an je an tarar da wadda daga ita sai nama. To kin ga mutum yana zamansa ya biya kuɗi ya kawo abin da zai cuci lafiyarsa, hakan ba su muke mu shiga halar da haram ba. Amma idan za a yi duba, kar ku je, Allah ma ya faɗa, kar ku jefa kanku da kanku a cikin halaka. To kin ga wannan mai zafi. Sannan kuma wata magana mai muhimmanci ita ce maganar musanyi, inda da sauran lokaci za mu kawo musanyen wannan abubuwa. To akwai kuma abubuwa da suke kuma muna kallon su, ba za mu ce wai suna da matsala ba, sai dai matsalar ba ta da yawa, amma kuma tana da kyau a nisance ta. Wato muna so a yi mana cikakkiyar fahimta, idan mun faɗi ra'ayin mu ba lallai ne mu ce kwata-kwata ba shi da amfani ba ko kuma a daina ba, sai dai a kiyaye abin da zai kai ga haddin cutarwa. Ya kamar misalin jambaki, yawan saka jambaki. Idan mace ta shekara 20 tana sa jambaki, za ki ga cewa leɓanta ya daɗe. Kin ga ma'ana, kar a dinga sa yawan sa jambaki, ba wai hanawa aka yi ba. Sannan kuma akwai wani psychology na abin da ya shafi halayyar ɗan adam. Akwai wata jarida, akwai kamfanin da ya hana mata sa jambaki lokacin aiki. In za a je masana'anta wajen aiki ba sa sa jambaki, saboda yana jan hankalin maza, yana ƙawatar da leɓen mace, yana ƙawatar da namiji. To ya kamata idan mace za ta sa jambaki ta san yaushe za ta sa, kuma wa za ta sa wa, a kuma ina za ta sa. To sannan kuma gashi
rasa iska wanda lebe yake rasawa shine yake sa dadewa yayin sa jambaki to sannan kuma da akwai wasu kayan kwalle da su kuma zubi da kari wato tushe ake shine kamar masu saka farautan roba su ma farcan lullube na gaskiya yake ya hana masa iska to shi ma wannan akwai matsaloli na kiwon lafiya da yake haddasawa wanda kuma ya kasance zako-zako kin ga magana kar cewa na asalin ma cewa akai a dinga yanke shi to shi kuma wannan ba ma yanke shi akai ba saka shi akai aka lullube na gaskiya kuma sai kararar sun nuna cewa kan sana sa shi bai kamata ba sannan kuma da akwai wato nau'o'in kwalliya kamar yadda muke fada cewa da akwai matsaloli a gurguzo wanda suke wannan kwalliyar sun mulakari zamu ga suna haddasa ba galibin su suna karkata ne zuwa ga askantar da mace gaskiya kamar yanzu misali kuma wanda yake to zartar da mace ya kasantar da ita ya sa mutane su raina ta yanzu kamar mata su yi nufin suke ganin abu kamar shauki ne na burge su to amma akwai irin abin da ake shafawa wanda idan aka shafa amma a gurin biki ba za ma a wanke ba za ki ga saboda in an wanke an wanke kuɗi masu yawa wannan kwalle da ake kamar 20,000 dubu sama da haka tambayar shi ne wannan wani kyau yake karawa mace kuma in an je sai a wanke kuma gobe a dawo gidan jiya an yi asarar kuɗi kenan kin ga sannan bayan haka kuma yawanci nau'o'insu kwalliya irin ta zamanin nan tana da alaƙa da albazaranci za mu zo watakila wasu ladabbin kwalliya duk da dai nan an mun sani mace yar kwalliya ce ka hana ta kwalliya ba daidai ba ne ba a mata adalci ba to amma wacce irin kwalliya daidai wani gwargwado kuma gawa kuma yaushe kuma wanne ne munzali da mizanin da ya sa ko yaushe kamar misali a kwalliya na wanka kin ga ai wannan abu ne mai kyau kamar tsafta kitso a wanke kai kin ga wannan abubuwa ne masu kyau wanda ba za su cutar da mace ba za kuma su amfane ta to sai aka ce yawanci akwai na wannan zamanin kwalliya tana cin kuɗi da yanzu ake wasa da hankalinmu akwai wani basarake irin sarakanda halifofin da waɗanda suke tsantsani kuma a lokacin a wannan zamanin har competition ma suke yi suna gasa na nau'in kowace irin mace sai mutum ya samu sai aka samu halifa a kau a Baghdad ko a Spain ko a Cordoba ko a irin dai waɗannan garuruwa da embal suke suna aka sa embal suke suna irin su Cordoba irin su Madrid irin su Barcelona sai mutum sai ki samu yana da Indiya yana da Persia Farisa Roma mata dai na garuruwa dai ga irin su Bahabashiya irin su South Africa irin su Indiya to shine sai yana da irin wannan sai wata dabara in ya fito da safi sai ya fito da kuɗi sai ya dinga rarraba wa wannan kwakwalwarin sai su tarbi ya ba wannan zinare kaza ya ba wancan zinare ya kaza da akwai wata daga cikinsu ita in ana da babban kwata-kwata ba ta yi sai ta tsaya ta kallansa shi wannan mai rabawa sai ranar ya tambaye ta ce ke kuwa ya duk mata suna karɓar abu ke kuma ba za ki zo ki karɓa ba sai ta ce to an yi fuskar kai da sai zinariyarta tun daga wannan lokacin ta share su ya dawo ita ya fi ƙauna to kin kan misali kenan mace ba wai kyan kyau fari ba ne ba canta ita mace a halitta ne da hali to amma kuma sai zama cewa yanzu tun da wannan da kuɗi za ki siya kin siyo a waje ya fi sauƙi kenan ake gani kuma wajen biya da ɗa'a kin ga kamar biyayya da ɗa'a aiki sai an yi aiki da hidima
to inda za a shawo kai kin ga kuma ai shine shakkar ana yayin abu mutum ba zai fita zakka ba sai ce lalle sai yayi to anan akwai gudunmawar da maza za su iya bayarwa maza su ne za su iya balansa za su daina ta wannan abu sai duk wannan abin wayo ake yi wa ne idan da a ce maza za a dauki irin koyarwar nan ta rantsa ido da rashin kallon kallo wanda ya wuce ya wuce na shari'a wanda akwai wani mutum da wani mai wa'azi ne a Syria masan zadin malami ne shi masha Allah ga yemu nan ga saje ya kasan ba sai aka turo masa wata yar bana bakwai ya masa interview edirija ta zauna a gaban sa da ɗan su ta ɗanta iya gwiwa kanta babu ba ɗan kwali tunda suka fara minti 30 sama da haka bai ɗaga ido ya kalle ta ita da kanta sai da suka gama ta ce wani ina da tambaya gashi na zauna a gaban ka minti 30 amma ku kallo na ba kai ba me yasa haka yace to ni abin da aka wada ta min kenan shine kasa kasa da ido na ba dauka dora miki aka ba tunda kike zabi ki fito haka ba dan kwali ni bazan danne ki dora miki dan kwali ba amma abin da aka dora min shine ni in sauke nawa to misali jihada maza za su sauke haka shikenan idan da maza mata za su ga haka baya burge maza to su ma ba za su yi ba ba za su yi ba amma kuma ba sa damuwa sai ma mace ta yi abu sai ce ai kin ga kin yi min kyau waye da waye to a cigaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na a cikin wannan tacca ta mata Sadiq Sawasa TV mu kasance a shiri na gaba insha Allah ku kasance tare da mu Sadiq Sawasa TV.